TV. Rayuwa TV. Rayuwa TV za ta fara nuna shirin a karkara. Indo, ajin laifin ki ne. Da kin bari ya ladabtar da ita. Na bari na ina nan. To yanzu ba wannan bari. To ka san dalilin da yasa nake neman ka? A ki ka faɗa. Wannan yayin na ya fi taurin kai. Ya ki ya amince da abin da nake da bukata. Ye? Yanzu abin da nake so da kai. Ka lallaba da daddare ka je gidan. Ka banka wa gidan wuta. Ka sai ku kasance da Rayuwa TV domin kallon dadadan shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Rayuwa TV babban burinmu a koda yaushe shine farin cikin masu kallon. Kasance da Rayuwa TV kwana 7 awa 24.